Shugaba kuma babban jami'in gudanarwa na kamfanin Danfako Media Services Limited, Dahiru Sama'ila Mafara, tare da tawagar gudanarwarsa sun kai ta'aziyya ga iyalan marigayi Bilyaminu G. Aliyu, wanda ya rasu ranar Litinin bayan rashin lafiya na ɗan lokaci. Marigayi Bilyaminu G. Aliyu ɗaya ne daga cikin mashahuran masu sarrafa shafukan sada zumunta na jam'iyyar APC a jihar Zamfara, wanda ya kasance yana tafiya da ɗabi'a da darajar al'umma. Yayin miƙa ta'aziyya ga iyalan mamacin, shugaban kamfanin na Danfako Media Services Limited, Dahiru Sama'ila Mafara, ya bayyana marigayi Bilyaminu G. Aliyu a matsayin matashi mai biyayya, mai aminci kuma mai taimakon al'umma, wanda ya kasance yana tafiya da koyarwa irin ta addinin Musulunci da ɗabi'un nagartattun al'umma. Da yake mayar da martani a madadin iyalan mamacin, Alhaji Murtala Garba Gusau, babban ɗan uwan marigayin, ya gode wa shugaban kamfanin Danfako Media Services Limited bisa ta'aziyyar, sannan ya yi addu'ar Allah ya ci gaba da ba kamfanin nasara. Danfako Media Services ƙarshen zance.